Kai, ƙarya ne ko sallama ba zan ba. Dole akwai asiri a sabgar nan. Zifa na akai kuma a gidan nan ne. Naira 1,500 ta ki samu a 48 hours. Masa, Abba ya akai kana yi fa. sosai. Yanzu ya a nuna ma yanda aka samu ko a baka kyauta. Kai, a dai bani. Kash, ka ji matsalar mutuwar zuciya kenan. Ni da za a nuna ma yadda za ka samu kullum ko duk bayan mintuna sai ka ce ya baka. Wannan wace iriyar mutuwar zuciya ce? Gaskiya dai na canja shawara. A nuna yanda zan samu yau dai ɗaya in yi abin kirki. Android ce da kai ko iPhone. Ka na ai iPhone Android ce wallahi. To shiga Play Store and App Store. Okay, bari in ɗau. To yi downloading din Capsule. Na ɗauko shi. Yi amfani da wannan inviting code din. 3,000. Ni da nake neman 1,500. Ka san me zai faru Abba? Ina da layuka da yawa duk za su yi aiko. Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. ce wannan na san duk ba ku santa ba wannan yarinyar kanin babana ne cikin ƙauye To yanzu mama akan wannan matsalar ne ina gun aiki aka tado ni aka ce na zo na gani. To yanzu mama me ya faru? Ina so mu koma wajen aiki ne yanzu. ya kira ni ne akan laluranta shi yasa na ce bari in tara ku daga gabaki da ko akwai wanda zai iya taimakonta a cikin To mama taimako akan abin da yake damun da kin ba san ba kuɗi nake da shi ba fa. wannan taimakon ko kuna da kuɗi ko ba ku da shi za ku iya yi shi yasa na tara ku To mama to mun ne taimakon a gaya mana kun ga majanoyi da yawa kuma na saka da ku. Muktar wannan ba karamin al'amari bane shi yasa na tara ku saboda ina son ku da arziki Mama kira san mu da alheri wannan jikon kuɗi ne a cikin ni. Buhari kuɗi kuma ka taɓa ganin kuɗi a ƙauye ne wannan kayan ta ne da ta tattaro tun da za ta zauna To na ji to mu wanda taimako za mu yi kenan. kun kai yadda aure yake a zamanin na yanzu shi yasa kanin babana ya turo ta yace sai a haɗa a na gida sai dai wani matsala ne da yake damun ta guda biyu To mama wallahi ko na ba ta da wani matsala ni ba zan iya auren ƴar ƙauye ba. Yawwa. dama na san kai kam Allah dai ya shirye ka kai fa Abdul Mama ni fa Buhari ina tare da shi. Amma dai kuma menene dai matsalanta? so matsalar ta dai ba zai hana ku zaman aure ba saboda yarinya akwai kirki kuma gashi ta iya girki Mama kirki da girki abu ne fa mai sauki. Tana da kyau? nan fa ɗaya ba zan ɓoye muku ba mu ganta da ɗadi ba Giji gabji. Wallahi ba na ci. yanzu kai Abdul dama saboda kyan mace za ka aure ta ba za ka nemi wanda za ku zauna lafiya ba To ai mama ko tana da kyau ni fa taimaka mata zan yi saboda yarinyan kanin baba ne. Amma ni me zan yi da ya kauye? Abdul kenan Muktar kai fa Mama bacci rashin kyau duk da na san babu to me ɗayan matsala? Muktar ko dai kana ciki ne Mama tukunni dai a gaya min ɗayan matsalar. gaskiya dai ɗayan matsalar ɗin shi kawai take yi Ta! Ali wannan naka ne kaga irin naku ne wannan. Wallahi kanmu lalle mama dole a turo ta banni. Amma mun yana bi buguwa ba za ta yi wallahi. shi kenan Muktar Aliyu kar ka biye musu da Allah ka taimake ni ka cire ni a cikin yanzu To shi kenan mama. Amma baccin rashin cin da kika ce kuma da ɗingishin da kike babu wani damuwa da ni. Aliyu kai ma kenan akwai wata laluran kai ma ba ka ci A'a mama ba haka bane. Kawai dai ina so in san duk wani damuwa da yake damun ta. Saboda kin ga magana fa na aure aiki ya kamata in san duk wani matsalan ta yi. Kuma gaskiya kanin ba bai kamata a ce tana yarinya kuma a ce ta zo nan mu rasa yadda zan yi ita. Insha Allah ni mama ina so insha Allah zai gagara ba. Zai gagara ba amma mama yaya sunanta? Aliyu ba ta da wani matsala wannan biyun shi ne dai A to shi ke na mama. Insha Allah ba damuwa amma yaya sunanta? Aliyu sunanta Sadiya tana da kirki Aliyu na gode Aliyu A ba komai wallahi mama. Ina da ƙarfa mana asiri. Sadiya. na'am Aliyu Kuma fa yarinyan ku tana da Maryam. Yanzu duk ɓoye ya riga da ya ƙare. Ina so in ga fuskan matana ne. Inda Allah ya yi ko in ce Allah ya haɗa da kawai. In ba damuwa a'a Aliyu idan ta buɗe su Bahar za su yi dariya ka bari sai an jima sai ka ganta To mama wa yake buƙatan ganin fuskan? To ai kai ma da bari za ka yi cikin duhu sai ka ganta ai. A'a mama, to ai ko ba su ganta yanzu za su ganta wata ran kawai. Ta buɗe ba damuwa. A yanda take insha Allah ba zai samu fasa abin da shi ba. to Ali tunda ka ce haka shi kenan amma ku kuma duk wanda ya mata dariya a cikin ku za ku kamu da ni
An ban kyauta hannuna ta ta da daɗin suna. Mama ya haka kuma? Ali, ai baka ga komai ba. Sadiya miƙe daga kafafuwan ki taka abinci. Farko damu. Dube ta da kyau hubina, kabar ta na ce na anan. Yauwa Sadiya, miƙe ma an wanke arzikin da kika zo mai da shi. To mama. Ba da su ba. Ba da su ba. Har da shege sun kuɗi ya suma. Har yin magana ba. Zan kwarfe ki fa idan baki saurare ni ba. Ina soja ina miki magana kina sau nawa ina miki magana. Kai ka tsallako gurin nan. Ka sake ka tsallako gurin nan na gaya maka. Daga ina kika samo shi? Ke wa'ina kika samo shi ne wannan? Wallahi mama ban san shi ba ko tun ɗaze yake ta bina. A'a. Ya kamata ta gaya miki abin da ya faru lokacin da na biyo ta. To kai waye kai? A'a, ganin ka ne gashi kaman soja. Kuma sai na ganka kanka na 'yan daba. I'm sorry Hajiya. Respect Nigerian Army. Ni soja ne. To, amma kanka kamar sheka ungulu? Ke, ina fatan dai Ashir bai gan ku ba. Bai ganni ba. Kin tabbata? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wani ne wannan Ashirin kuma? Ai wallahi in wannan Ashirin ne ya ganka, ba kai ba, mu kanmu nan, muna cikin tashin hankali. Ashiru! Ashiru! Ku ce mu tafi! Kala ku ce ke wani kwalwaye. Wane ne Ashiru?